barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. A gaggauce, gwamnan Borno Baba Gana Zulum ya kai ziyarar bazata wata makarantar primary school a Maiduguri, inda ya yi wa malaman jarrabawar gwaji wato test. Wai mutane suka ce, mamaya ba daɗi, kai ya ɗau ɗumi. Kuna ganin wannan malamai za su yi amsa wannan jarrabawa da gwamnan Borno ya yi musu ta kai tsaye? Turƙashi. Idan muna da gwamnoni irin waɗannan kamar Baba Gana Zulum, ai da mun ci gaba. A ce zai dinga yawo primary school yana ta tsiye malamai ne musu test, dole ma su dinga yin bincike. To Allah ya sa masa albarka kuma Allah ya shige mana gaba. Sannan a ƙarshe za ku ji cewar kuma gwamnan New York wato Andrew Cuomo ya yi murabus. Gwamnan jihar New York Andrew Cuomo ya yi murabus ne daga matsayinsa na gwamna na jihar New York a sakamakon wani bincike da aka yi, inda bincike ya nuna ya taɓa cin zarafin mata a baya. Anya ko gwamna zai iya resign a Najeriya saboda ya taɓa cin zarafin mata? Shin kuna ganin ko sata yayi ake bincikensa zai iya sauka? To ai ba ma za a yi bincike ba ma za a iya hukunta gwamna a Najeriya ba, wai saboda executive power ya fi ƙarfin wannan, wai har sai ya sauka sannan za a yi masa bincike a kai. Akwai alamai kala-kala a Najeriya da suka faru. To Allah ya samu dace, mu Allah ba mu shugabanci na gari. Baba Gana Zulum, Allah ya ƙara ƙarfin aiki, Allah ya taimaka. Muna godiya. A ƙarshe, kara manta a danna mana subscribe a channel ɗinmu. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so kai like, kai share bidiyon mu, da mu samu ƙwarin gwiwa tura maka videos irin wannan.